Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Al'umma barkanmu da wannan lokaci mai albarka. Kamar yadda ku sani kamar kullum yau ma wannan majalisi na mai albarka za mu tattauna ne akan kalubalen da 'ya'ya mata suke fuskanta a wannan zamani musamman a arewacin Najeriya. So kahin wannan al'amari mukan so bakinmu su gabatar da kansu ko su suwaye ne sannan mu dora akan abin da muka sa gaba insha Allah. Zan fara da kai mai girma bakonmu ka gaya masu kallon ka da sauraron ka sunan ka. Sunana na gaskiya dai Umar, wannan da shi aka sani, sannan kuma ana ce min Wizi saboda ina da jama'a sosai gaskiya. Mun gode. Malam gare ka. To ni sunana Ahmed. Ana kira wasu suka ce min Sani, wasu ce Ahmed kawai. To alhamdulillah. Bayan nan Malam kai zan fara da kai. Shin wane irin gudunmuwa za ka iya bamu akan wannan gurɓacewar tarbiyyar da 'ya'ya mata ke a wannan zamani? To alhamdulillah. Kamar yadda aka sani yadda kuma aka ta faɗa, za ka ji ana cewa wannan sanadiyyar gurɓacewar yara mata, za ka ji ana cewa iyaye su ne nan suke da wato kaso 80 cikin 100. To gaskiya wannan magana inda za a duba ta ba haka take ba, saboda su ma 'yan matan suna da nasu. Saboda za ka ga yanzu mace duk da ana cewa ba a ma mata auren dole, to za ka ga mace an bata ta zaɓa, amma kuma ba za ka ga mutum ya zo yana santa tsakani da Allah, amma ba ta shi take ba, wato tana hangen mota ko kuma mashin ko jirgi haka ko da sauransu da haka. Wannan shine mafi yawancin abin da yake kawo gurɓacewar yara mata, saboda suna da hange. Ban kaɗa hanzarinka ba Malam Wizi ko? Gaskiya ne. Sai in ga kamar misali, za ka ga misali uwa ita ce komi a rayuwa. Gaskiya ne. Amma ta saki yaranta sakaka. Sun tafi ba tare da ta san inda suka tafi ba. Me yiwuwa wani lokacin ta ɗora musu tallar ta san inda suka ba, amma ba za ta yi bitin time ta san da za su dawo ba. Yau na ɗora maki tallar naira 500. Sai na kin kawo min 1000 ko 1500, dole in ci miki akan ina kika samu wannan. Wato ainihin Malam Wizi, wannan zamanin yana bani mamaki. Amma me ina ganin fa ba mata kaɗai ke da wannan kuskuren ba. Mu ma maza muna da namu kalubalen. Bai yiwa in haihi yata kuma in sake ta wa gari. Cinta, shanta, tufatarwarta ban san ta yaya take samu ba, balle in ce hoda ta naira 10. To yau matsayin shi wancan saurayinta ne ya biya mata dukkanin bukatunta, kudin makaranta menene anko duk yayi. Ran da ya nemi biyan bukatun shi dole ta biya mai bukata. A tunanina ba mata kadai ke da wannan kalubale ba, har da mu maza muna bada gudunmawa kwakwara. Amma ya ka gani? Eto wato kamar yadda ka faɗa, magana ka akan hanya take, saboda zaka ga shi wani namijin zaka ji yana cewa ai shi kasuwanci ko kuma menene kaza da irin haka hurdodin shi ba zai iya tsayawa ya kula da menene yake faruwa tsakanin gidan shi da yaran shi, da inda yaran shi suke zuwa, da ina ne makaranta. Wani namijin ma zaka ga hatta makarantar da yaran shi suke biya su da kansu suke daukan nauyin su. Kaga wannan abun ba shi'un bane. Gaskiya ne. To mun gode. Kafin mu wayo kanka bari mu tunkari Malam Ahmad Sani ko? Wato Malam Ahmad Sani, wane irin gudunmuwa kake ganin zaka bada a wannan kalubale domin kauce ma wannan matsalolin? Tsakanin da Allah, daga iyayenmu maza da mata, ya kamata a ce mun tsaya. An tsaya an tattauna, an rika tsayawa kafin yarinyar ka ta fita, har ka sanin ina za ta je ina za ta dawo. Ba ma ka sanin yarinya za ka ta shiga da aikenta sai ta tsallake ta wuce, ba lallai da ka san inda ta tafi ba. Wani yarinyar za ka same ta ba iyayenta ba san komai nata ba, cin tashan ta makarantar ta ba sani ba, za a sake ta kawai ita ke hidimar kanta, ba ya an yi mata ba tare da an tambaye ta wake mata ba, kuma an ce mata daga ina kika samu kuɗi ba wannan tambayar. Wata yarinya kuma wata ta ce ta kawo mata kaza, ana haka. To yanzu wannan kin san inda ta samu kuɗi ba ki sani ba. To Malam Ahmad, baka ganin cewa misali masu tura 'ya'yansu makaranta sai kaga cewa 'ya'yan sun tafi makaranta daga iyayensu, amma ba gurin iyayen, ba gurin makarantar suka tafi ba, sun tafi gurin shi ba shashe su ko gurin kawaye marasa ji ko gurin ainihin samari. Tabbas. To me zaka ce dangane da haka? dangane da haka ya kamata a ce iyaye in ka tura yarinya ka makaranta
ya kamata a ce ka je ko in za ka je makarantar ka biya ka bincika ga tana ciki ko ba ta ciki, saboda akwai yaran da yawa ba makaranta suke zuwa ba, da sun fita sun tafi kawai za su kama harkar su ne ba sai lokacin tashi yayi kawai za su taho su haɗa dawo da su. So alhamdulillah Malam Ahmad mun gode. Wato jama'a wannan al'amari yayi kamari, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni a nan fashin baki zan yi a takaice kahin mu kai ƙarshe. Ya kai mahaifi, amana Allah ya baka, kai ƙoƙarin riƙe wannan amanar, ka roƙi Allah ya taya ka riƙe wannan amana. Ke kuma uwa, ke ce jigo, ke ce rayuwa, ki san inda yake ta tafi, ki san lokacin da za ta dawo, ki san me take yi, ki riƙa bibiyar sawunta, ki ɗauki yarki ƙawaki daga lokacin da ta kai munzanin balaga, ba za ta ɓoye maki komai ba. Yau idan kina da ƙawa ta amana, na san da ke za ta zo ta yi shawara duk abin da za ta aikata. To idan kika ɗauki yarki a matsayin ƙawa, ina da tabbacin cewa ba za ta ɓoye maki komai ba. Daidai da sakan ɗaya idan ta canza dole za ki gane. Ku riƙa bibiyar me ke damun 'ya'yanku a wannan zamani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na gode.